Today is Sunday kuma sannan yau muna da zaɓin fina-finai kusan kimanin guda 6 wanda naga ya kamata a ce na kawo muku top 6 kenan. Amma ɗaya daga cikin wanda zan sa ku kalle shi ko kana so ko baka so ya cancanta ka kalle shi shine wannan fim mai suna Kishin Ƙasa. Labarin Kishin Ƙasa labari ne mai matuƙar daɗi sannan kuma labari ne na ɗaya daga cikin manyan jarumai a masana'antar wanda sun jima suna fina-finai kuma labarin fina-finan suna da mugun kyau sosai ba ɗan kaɗan ba. Wannan bidiyo za ka iya samun shi a YouTube, Facebook da kuma TikTok ɗina gaba ɗaya, wanda TikTok ɗina ka same shi da suna Synergy VS. A YouTube ɗina kuma zan ɗora shi, Facebook ma duk za ku same su wannan fina-finan dukkanin su ɗinsu ga dukkanin mai buƙata zai ga sunana Synergy, wato je cikin Telegram ya yi search na Synergy zai ga Sadiq sai yawan magana. Kuma namba ta ne za ka ga namba ta a profile kuma a cikin bidiyon da za ka yi tsammanin ta musamman shi da kallon fina-finai kawai magana ba ka da matsala kowane kala ne inda Hausa ne mai mugun kyau.